Allah na ritsi da Allah tun da bakon musu subscribe din tun da bakon musu subscribe din dole har bai kana huta har bai kana kan huta a wuce wajen to baba Ibrahim baba layya me kake sirri baba me kake sirri wallahi kashi kai na baba da Allah ya hakuri da Allah saboda Allah shekara biyar da Allah ya hakuri baba nan kamar Nijar da Najeriya ba uwa ɗaya muke ba shekara biyar mu buɗe ta nan ba wanda ta ɓun musu wasu karabin bari a kashe kai na Ibrahim bari a kashe kai na hakuri baba kafar ya hakuri baba zan gaya musu zan sai abun nan ya hakuri ku san yi ba dan Allah ba saki bindiga dan Allah ya hakuri dan Allah baba Nijar da Najeriya Nijar duk wanda ya buɗe Najeriya duk wanda ya buɗe ta nan shi kuma kan nan da yan fina-finai na Najeriya gaba ɗaya na cikin Kano babu wanda bana mai wasu karabin Ibrahim bari ba ne in kashe kai na dan Allah dan annabi baba ya hakuri bari ni zan ga musu su maka subscribe san iya muni sun maka dan Allah nan da kwana 3 baba in ba su maka subscribe shekara biyar ya hakuri zan ga musu duk duniya kowa zai sani duka wani mawaka da masu shirya fina-finai na Kano babu wanda bana masu subscribe ya hakuri baba amma ya hakuri baba ya hakuri ina mutum ɗaya babu haba daga Allah ku gaya musu a duniya Allah ya hakuri zan ga musu insha Allah zan ga musu yanzu ishuru in ga musu to a musu jawabi da Allah wato kun ji dai abinda babana ke ta kuka akai yawa babana ne abinda ya hudi zai iya aikatawa wannan bindiga da na amshi a hannun shi zai kashe kanshi saboda ba dan komi ba saboda subscribe kenan dan Allah dan annabi ku taimaka ma ruhin babana ku danna ma alamar subscribe sannan ku koma ku danna ƙararrawa shine zai baku damar da zarar mun ɗora sabon bidiyo ku za ku ware kallo baba insha Allah jawabin nan naka ya shiga duniya ya shiga da gaske insha Allah ka ce ci gaba da fara'a yan Niger gabaki ɗayan mu nagode Ibrahim ciki ɗaya miki nagode cikin mu ɗaya shine ne ma abin da ya sani ne rikici gundin tuwe kai na duniya bar duniya wuce haba baba ya hakuri to insha Allah za su maka to nagode insha Allah kawai shikenan kawai babu wani abu kawai baba ni da wuce kawai zan yi ya hakuri baba kawai ne da na shirya kawai ya hakuri baba dan Allah zan da kare ga mu a gobe ma sai na ƙara da musu insha Allah gobe ma sai na ƙara da musu nagode assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dan Allah dan annabi kar ku manta abinda babana ya hudi dan Allah ku yi kokari ku danna mai alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawa wannan shine zai ba ku dama da zarar mun ɗora sabon bidiyo ku ne za ku fara kallanta amma ko da yaushe babana yana ta rusa kuka wai a channel ɗin mu ba a danna mana subscribe menene dalili Nigeria gabaki ɗaya nake ga ciki ɗaya miki to Allah ayi kokari a dinga danna mana subscribe sannan a danna ƙararrawa shine zai baka dama da zarar mun ɗora sabuwar bidiyo kai zaka fara ganin ta mun gode assalamu alaikum